Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan fuskar gidaje ce guda biyu na siyawa ko ne daki biyu da falo ne a layi ne close gashi su ne a ƙarshen layi kuma da an dabe layi gashi da gidajen sun yi kyau sosai ga fuskar daya a ga fuskar daya shi kuma kamar yadda muke iya gani nan ga hanya shigowa inda yaran nan suke wasa kana yin dama sai ring road bypass ba gurin mu shiga wancan din da muka bude ga yadda yake wannan ita ce a taswirar driving din gashi ma ya sha tayar ta ko ina nan ga wani dan korido sai ka haushe sannan ma ka shiga dakunan garija kuma an yi ita ake ibar ruwan ma aka aikin gidan da ita gashi din ga ruwa nan galindu nan public toilet ne to nan gashi sai ka dan shiga wannan gurin sannan sai ka shiga dakuna nan ga daki nan ga dai daki nan falo kai shi kuma da daki dai a cikin sa ya zama biyu da falo to da yake yamma ta yi bisa bidiyon nan ga daki gashi Masha Allah tabarakallah daki ne babba can ga inda za a sa kayan kallo gashi shi ma ya sha ado nan ga ado nan ga wani fenti ne kyan gaske nan ga kitchen mun kitchen din a yalwace gashi to daidai gashi nan daki biyu da falo kamar yadda muke iya gani masha Allah tabarakallah gida fa yayi kyau sosai